Sunana Ummi. Kaf danginmu na fi kowa kyau. Ni sunana Zillaziya. Na maka alƙawali idan ka aure ni za ni haifa maka yara farare sal. Da gaske? Za ki haifa mu fararen yara? Insha Allahu zan haifa maka yara farare sal. Wallahi ƙarya take yi duk gidansu baƙaƙe ne. Ita ma bilicin take yi. Ni wallahi bana bilicin. Ita ce Maryam bilicin. Wallahi da ne nake bilicin amma yanzu na daina duk an ce nani. Wallahi kina yi daga ganin jikinki kina bilicin. Wallahi ƙarya kike. Wallahi tana bilicin. This is your Don't want peace. I want die. Wannan shine jarumi ne. Duk bana son ku. Kawai a bar ni da Hauwa ta kawai ni Hauwa nake so. Wallahi ku bar nan. Ko duk in fasa muku kai. Na rantse da Allah in ka fasa mun kai